MG Tuwan Zurbatan sha saurari lafiya. Jama'ar lawaye in kai kuban tamburan biliya lawai muce mai babba mai gaskiya ga amana wanda garin ga duk ba irinsa ya zo ya kara haƙƙin matasa jinjina muke babba. Biliya lawai biliya lawai biliya lawai mun yi lale barka da zuwa biliya mun karba kowa ya karba magunguna sun zo tallafi ya zo alkhairi ne sannan nasara ne mai adalci ne mai tausayi ne dukan mun gode lawai mun gode ku bani kiɗan yara ku sanya kiɗan in gaida wani namu shugaba namu kuma jagoranmu biliya lawai gwani na kunji uban gayya biliya lawai MG2 ake gaida ka kai ne za mu yi ba mara kishi ba samare mai ki sannan shage ka zamo gamji an kara da kai kuma an barka sarkin aiki Allah ne gatanka masoya kuma ya baka ko ina sai zancenka don kyan halayenka ja mu je duk mun bi ka biliya lawai ƙaura kowa ma ya bi ka damji mawaƙinka mayar da ni naka wai na majudin minista ne namu ministan kuɗi ne gwarzo namu Ahmad Judud na bazin MG ne naku wani gidan biliya lawai muke ce tamu Rashida mamar Labila mun gaishe ki mamar Abdulmalik Rashida na gaishe ki Taimakon ya zo jama'ar ƙauye kowa na murna mutanen lawai ƙaura kowa ya samu mutanen lawai birni kowa ya samu mutanen goje su ma kowa ya samu mutanen lawai ce daya ma sun samu mutanen zango karki ma sun samu mutanen tajaya ma sun ce sun samu mutanen zurbatan gari na sun samu da mutanen gidan gerdo su ma sun samu dan dabare su ma sun samu Sukutu ga jurut masu rika sun samu da mutanen kahila menan su ma sun samu lawai ma su ma sun samu yan sangalan dan su ma duk sun samu magani ya zo kowa ma ya samu lafiya jari muna godiya babanmu ya lawai ga MG2 wannan za ku saurari wakar daga baki na MG2 dan Zurbata mai taken muna godiya da taimakon magungunan da ake bamu mun gode ku sha saurare lafiya jama'ar lawai biliya lawai gaura magunguna suke tarabawa yan lawai mu sha kurmin mu kuka ya kusan kare talafi ya zo ga jama'a kowa yanzu yana morewa ya lawai gaura magunguna suke tarabawa yan lawai mu sha shanin mu kuka ya kusan kare talafi ya zo ga jama'a kowa yanzu farko za na sa Allah don wannan da ke bayarwa shi ne ya kage rana yayi wata domin siyo haskawa komai tsanani gare sa MG ni kamcan da ke roƙawa Allah ya ƙara in dafawa in yi waƙar ga in dacewa domin daraja ta banza ya Allah sa ni mai dacewa Assalamu alaikum yallawai albishiri ku yo amsa labari ne ingantacce wanda zai sa ku yo dara babu kage kun gizance na gaskiya ne kam nake furtawa kunnaye na ku yi budewa sakonnan na ku yi amsa biliya lawai alkhairi na mutuncin ku yake karewa
neman kifi akan bakogo ɗaya ne baya shirin kama. Ashe kukan kurciya jawabi mai hankali yake ganewa. Na dawa gashi ya yi rudewa. A ƙasar nan ba wurin boyewa. Ƙungiyar nan ta fito hankin talakawa ne take bayarwa. Jama'ar lawaye mun kai kuban tamburan biliya lawaye mu ce mai babba mai gaskiya ga amana wanda da ringa duk ba irinsa ya zo ya kare haƙƙin matasa jinjina muke babba. Biliya lawaye biliya lawaye biliya lawaye mun yo lale barka da zuwa biliya mun karba kowa ya karba. Magunguna sun zo, tallafi ya zo, alkairi ne, sannan nasara ne, mai adalci ne, mai tausayi ne, dukan mun gode, lawai mun gode, ku bani kiɗan, yara ku sanya kiɗan, in gaida gwani namu, shugaba namu, kuma jagoranmu. Biliya lawai gwani na kun ji uban gayya. Biliya lawai MG Tuwan ke gaida ka. Kai ne za mu yi ba mara kishi ba. Samare mai ki sannan shaƙi ka zamo gamji. An kara da kai kuma an barka sarkin aiki. Allah ne gatanka masoya kuma ya baka. Ko ina sai zancenka don kyan halayenka. Ja mu je duk mun bi ka.